ne biki. Sannu. Barka. Shi ma a jirgin ku ya taho, ba ki gan shi ba? Ma. Na bari sosai biki, ba magana. Na gan shi. Dama a jirgi ne tace na bata abu rubutu shine na bata shine yanzu take gode mu. Haka aka yi. Baba na rantse. Haka aka yi. Biki! Kai, amma kai ƙarya ko? Babban abokina kenan sunansa Chiti. Kaka tsaya. Faɗa min kai ƙarya ko baka yi ba? Ta yaya kai sun cewa yayi ƙarya? Wannan wani haɗi ne na halitta. Yana ƙarya abu zai Kai same ni. cinkoson ababen hawa sai an jima cinkoson ababen hawa. Mu je. To shikenan sai an jima, sai mu haɗu. To sai an jima. Mu je. Je ka taho da mota. To yalla bai. Wani abu ka faɗa wa kanwar Kishore, naga tana jin haushin ka. Baba ba abin da nace mata. Da gaske. Baba na rantse ba abin da nace mata. Wayo biki. Ka fi dinga kulawa. Mu fa dangin amarya ne.